أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. دفركو مناتي إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده إلى أجل مسمى. منامي كتعزير مو كمتانين جهر برنو لكما الأمة النيجيريا كباكي دي مسمى مسلمي بسا ونن تأدنشي لأكي نكشي لروروان باين الله تلكاوا يا يندسكي نيمان حلال ينسو. سانا أبو نبيو akwai sakon gaggawa zuwa ga masu ruwa da tsaki akan lamarin tsaron ƙasar Najeriya, tun daga kan lamba 1 har zuwa lamba 0. Kafin nan za mu sanya wani short video domin ya zama hujja na cewa lallai ba a san a gyara. Sannan har wa yau muna so ku yi subscribing na wannan channel domin samun bidiyoyinmu. Malam bismillah. In ka zo zaka ga shugaban kasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me zaka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi. Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban kasa duk wata uku. Amma wallahi yanzu ina jiwa shekara kusan 1 da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na karshe ma wani wulakancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo duk dakunan mu a rufe su. Abinda ski din da suka ba mu ashe na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira. Professor Salih Shehu ya zira nasa bai bude ba. Waye ya zira nasa? Sai suka kira ni. Aka raba kalla duk mun zo daki a rufe. Nace ni ma na a rufe yake. Muka kira limamin wallahi kuka ne bai ba. Limamin da yake shugaban kasa sallah kuka ne kawai bai ba. Yace haka muke mun ga yato malamai wulakanta su. Saboda kar su dawo. To haka ake. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya wallahi in ya ganka sau ɗaya wallahi ka faɗi gaskiya ba su ƙara bari ka gan shi ba. Ko su ɓata ka a gurinsa su ce kai mutumin banza ne kana sai, ko kuma a haɗa ka da wani a ce ai da wane kuke tare, wata siyasa kake ko ɗan wata jam'iyya ne kai, sai a kore ka da gurinsa. Ko ai maka a zaune, akwai wanda ya ce min, wani sarki yake ce min sau huɗu yana zuwa fada ya ga shugaban ƙasa wallahi amma bai gan shi ba. Sai na'am. To wannan bidiyo malam ya mana bayanin irin wulakanci da ake yi yayin da suka ji ganin shugaban kasa domin ba shi shawarwari kan lamura na jagoranci. Shugaban kasa ka sani, ko da saninka ko ba saninka, mukarrabanka suke wannan fidda fice. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da kai ya tambaye ka. Sa'annan babu wani shugaba a duniya, babu wani ɗan adam mai matsayi da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce masa fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadwan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'afu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhalli shahid cewa yana mu'amalantan na kasa da shi ko dan da suke tare da shi da kyakkyawan mu'amala. Sa'annan kuma idan zai yi wani abu ya nemi shawarinsu, ya zama mai shawara a tsakani.
Hausawa suna cewa aikin mai shawari baya baci. To ina ga mai shawarin idan ya kasance masanin addini ne? Ya kai shugaban kasa ka sani. Kai fa musulmi ne. Dan musulmai wanda yake mai babban suna sunan shi Muhammadu. Muhammadu sunanka. Amma kana bari ana kore malamai daga bangarenka. Dole lamari ya dagule maka. Dole ka kasa gane saman ka kasa gane kasan. Billahi lazi kuma ba za ka taba ganewa ba sai ka dawo da malamai a bangarenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bara bin Azib cewa لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مؤمن بغير حق دنيا تغشي غباكي انت يا فسوكي أغرن أبنجي الله سبحانه وتعالى من رحمة جنكي أكن أكش مؤمن يكودا ديا باترد حكيبا أواني روايتي لزوال الدنيا جميعا أهون عند الله من دم يفسق بغير حق duniya ta gushe gabaki daya yafi sauki a gurin ubangiji akan jinnai jini da za a dinga zubarwa ba tare da haƙƙi ba. Shugaban kasa, kana musulmi a lokacin ka ake kashe mutane, mutanen musulmai ƴan uwanka a wancan bangare na kudu wanda ka faɗa da bakinka ba sa yinka. A jawabinka na Kano kace ka ji dadin tarban da aka yi maka domin a gwada waɗancan kana da masoya anan. Anan ake kashe mutane a Katsina, a Sokoto, a Zamfara, a Maiduguri, a ko ina ana kashe mutane ba dare ba rana. A ko ina ana kashe mutane ba dare ba rana, ana kidnapping na mutane. Ga talauci, ga yunwa, ga rashin kwanciyar hankali. Amma duk da haka, da abun ya faru mu da muke mune naka sai dai ka turo waɗansu ministoci ko wasu commissiononi ko wasu watatsiyan su ne za su wakilce ka. Wannan shine amanan da muka baka, wannan shine sakayyar da zaka mana, wannan shine toshe kunnuwan da muka yi a kanka. Ba abun da ba a faɗa a kanka ba. Muka yi biris muka ce sai kai ne muke so mu ganka kana jagorancin mu. Ka haita kiraye kiraye akan Jonathan yayi resigning ya sauka ya ajiye mukamin sa saboda matsalan rashin tsaro. To kai yanzu da ake kiraye kiraye zaka ajiye ne? Ko kuma mulkin yafi maka rayuwar talakawan? Ko kuma shin zaka tashi da gaske ne ka gyara? Ni dan Najeriya ne, haifaffen dan Najeriya, ina da yancin fadan albarkacin bakina. Kai kuma Garba Shehu, lalle kai abun kunya. Wannan zance da ka fada kokarinka na bada kariya ga gwamnati lalle ya ja maka zagi, ya ja maka zuban kima. Lokacin da ake yin magana na rayuwar ɗan adam da aka kashe bila adadin wanda ba a san iyakansu ba, a lokacin kake maganan wani lasin, wani tikiti na tsaro, shin ka manta ne ko kuma giyan mulki ya ɗebe ka? Tun rantsuwan farko kuka yi za ku ba mu kariya ba sai mun karɓi wani tikiti a wani lokaci ba. Lallai wannan abun kunya ne. Ka fito ka ba wa mutane haƙuri na wannan zance da kai na rashin tunani. Ba wanda muke tsoro sai Allah, in lokacin mu yayi za mu mutu. Waɗanda suka rasu Allah ya sa su cika da sun cika da imani ya karbi shahadan su. Duk mai hannu a cikin wannan lamari ya Allah ka tozarta shi, ya Allah ka wulakanta shi, ya Allah ka daidaita shi, ya Allah ka sa ya mutuwan zana, ya Allah ya Ubangiji, ya Allah ka kaskanta shi a duniyance, a lahiranci ka masa azaba mai radadi. Duk wanda yake da hannu a kisan da ake yi a arewa, a Najeriya, a duniya ma gabaki daya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.